Jan gudu, ya kamata ka lura da soyayya, ba a faɗa mata lokaci guda. Sai ka ce ba ka ɗaukan darasi akan yadda Modibo yake soyayyarsa, sabida komai na iya faruwa. Do Allah ta nemo ka bari, wai kai a dole sai ka fusata ni in dai muna tare. Jan gudu, gashi an ce in kawo maka saƙo ne zuwa ga masoyina na haƙiƙa. Jan gudu, ina amfani da wannan damar ne na gaya maka abin da ya jima yana damuna a cikin zuciyata, amma da fari ina mai matuƙar baka haƙuri akan duk abin da na yi maka a baya. Tabbas ban taɓa ji ina son wani har cikin zuciyana ba. Na haƙiƙa kaga na yi soyayya da Presdo ga Lukman, amma kai ne kawai son ka yake tasiri cikin zuciyana. Ina son ganin ka gobe don na tabbatar maka da yadda nake son ka har cikin zuciyata. Dan bakin shi ke kawai, to sai dai ka mutu, ka gari nan walailanka. Wasiƙa ce daga wurin Jamila. Gaskiya fa kawai nake gaya maka, amma ba ka gani ko kai kayi nisa a soyayya. Amma fa shikenan, akwai ranakin dillanci. Ya kai habibina, kuma farin ciki na a koda yaushe. Masoyina, sannu da zuwa. Na yi farin ciki sosai na wannan amsa gayyatar da na yi maka. Amma don Allah Jamila, da gaske kike ko kuma dai mafarki nake, ko dai kin kira ni ne don kawai ki min wasa? A gaskiya ina son ka. Sirrin da ke cikin zuciyata nake faɗa maka. Ina son ka matuƙa, son da ban taɓa yi wa wani ɗa namiji ba. Amma kash, akwai wani hanzari ba gudu ba. Faɗe shi, ko menene shi, a shirye nake. Akwai matsala. Matsala kuma? A fafairatan kenan. Ai in dai matsalar kishe ta zo ƙarshe, ko menene faɗe shi, ina jinki. Ba ka son wanka, kullum kaya ɗaya bisa jikinka. Ba ka son ka sa turare, sannan kullum ba ka da wani wurin zuwa umban da kiwo. Yanzu muka yi aure da kai, ta yaya za ka riƙe ni? Su buƙatu na haka, abubuwan more rayuwa kamar su iPhone 16 ɗin nan ko 17, don wallahi yadda nake yanzu nan haka, iPhone 16 kawai nake buri na ga na mallaka. Ta yaya za ka iya siya min wannan wayar in har baka aiki? Jamila kenan. Ai kawai ki kwantar da hankalinki, kamar kin yi baƙo ya mutu, don kwa jibu-jibun nan zan koma birni don na samu wani aiki mai kyau wanda duk wata matsala ta zo ƙarshe. To ai shi kenan, na ji daɗin hakan sosai, kuma ina taya ka murna, don nema yanzu haka zan yi tafiya, zan ji wajen kakarmu da take ƙauye. In Allah ya yarda, sati ɗaya kawai zan yi da dawo. Wane ne? Ni ne. Jan guda ne? Shi ne. To shigo, daman kai nake ta jira tun ɗazu, ko fita ban yi ba, saboda kar mu je mi saɓani. Yawwa, kana ji na yi baƙuwa, za ta ɗan kwana biyu a nan. Ina jin ka. Kana ji, so nake kana kula da ita, kana ba ta kulawa, sannan kuma kana taya ta wasu aikace-aikace, kana yi mata. Akwai maƙudan kuɗaɗe da na ware maka wanda zan baka, sabida yadda nake ji da ita kamar gwal. Ranka ya daɗe, a gaskiya kana ji da wannan matar taka. Haba, ai wannan ba komai ba ne, ina da ‘yan mata kala-kala, amma wannan ta musamman ce, shi yasa na kirawo ka a matsayin mai mata hidima. Kuma idan ka bari aka samu matsala daga gare ka, a radu ka zo gidan nan kenan, kai da komawa gida sai a lahira. Yallaɓai, do Allah a gafarshe ni, daman ba ka da mata, yo ai na ga wannan kulawar ta yi yawa, amma ko ‘yar gidan washeshe wannan ta samu gatawa a radun Allah. Kai, aiki ka zo gidan nan ba tambaya ba, kai baka san bushe ba, kuma ba ka da labarin shi, bari ka ganta,
don kar a samu matsala. Baby, baby, ga ta nan zuwa. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa ko kai fa, godiya muke sosai don da ku muke alfahari.